Ga jerin jihohi guda 10 da suka fi yawan gidajen man fetur a Najeriya a shekarar 2025. A lamba na 10 muna da jihar Edo. Wannan jihar tana tsakanin arewa da kudu. Wannan jihar tana da gidajen mai wanda yawansu ya kai akalla guda ɗaya har gidajen mai guda 500. A lamba na 9 kuwa muna da jihar Neja, jihar da ya fi kowane jihohi faɗin ƙasa a ƙasar baki ɗaya. Wannan jihar tana da gidajen mai wanda yawansu ya kai akalla guda ɗaya har gidajen mai 550. Kana a lamba na 8 muna da jihar Delta, jiha ce mai masana'antun mai, tana da tashoshin man fetur da yawa wanda yawansu ya kai akalla guda ɗaya har 660. A lamba na 7 kuwa muna da jihar Rivers, tana ɗaya daga cikin jihohi da ke da arzikin man fetur a ƙasar baki ɗaya. Kana akwai gidajen mai a wannan jihar da yawa wanda yawansu ya kai akalla guda ɗaya har gidajen mai 700. A lamba na 6 kuwa muna da jihar Kaduna. Jihar Kaduna ta zo a lamba na 6 daga cikin jerin jihohi da suka fi yawan gidajen mai a ƙasar baki ɗaya, inda a wannan jihar akwai gidajen mai da yawa wanda yawansu ya kai akalla guda ɗaya har 750. A lamba na 5 kuwa muna da jihar Oyo. Yawancin gidajen mai a wannan jihar ba a cewa komai, domin a wannan jihar akwai gidajen mai da yawa wanda yawansu ya kai akalla guda ɗaya har gidajen mai 800. Kana a lamba na 4 muna da jihar Kano. Ita ce cibiyar kasuwanci mafi girma a arewacin Najeriya, tana da gidajen mai da yawa wanda yawansu ya kai akalla guda ɗaya har gidajen mai 900. A lamba na 3 kuwa muna da babban birnin tarayya Abuja, inda aka samu gidajen mai da yawa wanda yawansu ya kai akalla gidajen mai har guda 1000. A lamba na 2 muna da jihar Ogun. Jihar Ogun ta zo a lamba na 2 daga cikin jerin jihohi da suka fi yawan gidajen mai a ƙasar baki ɗaya, inda a wannan jihar akwai gidajen mai wanda yawansu ya kai akalla guda ɗaya har 1300. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 jihar da ta fi kowane jihohi yawan gidajen mai a ƙasar baki ɗaya ita ce jihar Legas, inda a wannan jihar akwai gidajen mai guda ɗaya har guda 2400.